Rikicin Adam A Zango da kuma jaruma Ummi Rahab. To wai waye mai gaskiyar kuma a ina gaskiyar take, sannan kuma ma laifin waye? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu bibiyar wannan channel mai suna farin wata, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ana ta dai cakwakiya, ana ta kai ruwa rana. A tsakanin Adam A Zango da kuma jaruma Ummi Rahab. Sannan kuma za a iya cewa yarinyarsa ce wacce al'umma ke masa zargin yana soyayya ne da ita. A kwanakin baya dai idan ba ku manta ba, an cire sunan Ummi Rahab din daga cikin shirin farin wata, wato series, shirin da aka san Ummi Rahab din, ko kuma a ce wanda ya sa ta yi suna tun bayan fim din Ummi wanda tun tana 'yar karamar yarinya. Sai dai a kwana-kwanan nan ne Adam A Zangon aka ji shi kuma tsakaninsa da Ummi Rahab din an samu baraka, wacce har ta kai ma gabaki ɗaya ma an rabu. Za a iya cewa yanzu Adam A Zango da Ummi Rahab ba a tare, kowa ya kama gabansa. Har aka ji kuma ita Ummi Rahab din tana ikirarin za ta tona wa Adam A Zangon asiri, wanda hakan ya ɗauki hankalin duniya da kuma al'umma. Aka yi ta cece ku ce akan bayanan. Shin menene Ummi Rahab take son ta faɗa akan Adam A Zangon, alhalin kuma shine mai gidanta? Bayan dai martani da Adam A Zango ya mayar cewa shi fa wannan yarinya har yanzu a zaman yarsa take. Yan uwa za ku iya tafka muhawara akan wannan bidiyo.